ce malam ina so a wayan man da kai na akan wankan gawa ne ake shi wanda ya tambaya yace yana so ya jiya ya ake yin wankan gawa na farko di yadda ka san ana yin wanka haka ake wanke gawa kalmar wanka ita duk addu'a da ka san ana yi ta wanka ba ta wanka sai ruwa mun ga yaku wannan aya yanzu da ma muka karanta ta idyibushikum nu'asa amanatan minhu wa yunzilu alaykum minas sama'i ma'an mi karatu yace gaba li yudayyirakum bihi dan ya tsarkake ku dashi har yanzu ina ga ya muku da wankan gawa da sallar gawa da addu'a gawa da duk abin da ka san ana magawa bai kai gawa aljanna sai ta yi aiki tana numfashi ka gane wannan dan an kawo mutum an cika duk sharuɗa an yi mashi duk abin da ake a ce ma ai da boil akai mashi likafali a ce a nemo faro ai mai wanka da shi ko ruwan zanzan ko Coca-Cola ya ji tsadai a wanke ta shi da shi a komi amma bai yi aikin kwarai ba ya yi aikin kawai to ka lura ita mutuwan nan fa ya danganta ga yadda za ta same ka ne an ganka ne ma har ake shawarar yi ma wanka ko sallar gona ganin ka akai ma har akai haka akwai wanda za a yi kulikulin kubura da shi mota ta kone shi ko ya nutse cikin ruwa kifaye su watan dashi ko wani abun dabbar daji ta cinye shi cikin daji ko ai kwada da shi wani wuri a gaza gane inda kawawa suke balle kai to aiki ake bincike dama har yanzu abin da nake so al'umma su gane ruhi din nan fa na farko shi dan adam fa abu uku ne a dunkule farko akwai abun kuben ka gan shi nan shi wannan gangar jiki kenan to sannan akwai rai ruhu na farko akwai kuma ruhu na biyu kuma shi ruhu na farko din nan yana kasuwa kishi biyu shi kanshi na farko a lokacin da kaga gangar jikin mutum haka to akwai rai wanda aka sa mashi shi kuma ran yana rabuwa iri biyu ne a lokacin da yake bacci daya ya tafi sauran daya galin washi yana yi amma shi ne ai bahaushe zaka ji yana cewa kuruwa ba ta wurin boka ba kuruwa ba ta wurin boka ba ita ce za ta tafi kai kuma za ka kwance ga mutumin yana numfashi baka da ikon ka ce ya mutu kuma baka da ikon ka yi magana da shi kuma ga ya kwance gaban ka sai ka hiddo kudi gaban shi ka kilga ka cashe ka sa aljihu bai sani ba an gane to shi wannan abun nashi shine zai tafi yana iya shiga cikin wuya yana iya shiga cikin dadi sannan ya dawo wurin shi shine mutum zai yi mafalki wancan abun yana can cikin wahala ko cikin dadi shine ga ka kana bacci amma in kana mafarki mai wuya so kake ma Allah ya tada ka in kuma kana wani mafarkin mai dadi baka so ka tashi sai ka harka maka ce ta a tsoro a ce wannan mafarki ne yanzu da kudin nan ba mu su sun bace to shine duk lokacin da zaka yi wannan bacci sai Allah ya aisha wannan ran daya shine Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayhi alayha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma an gane Allah shike ansar lokacin mutuwanta wallati lam tamut fi manamiha da ma wanda bata riga ta mutu ba tana cikin baccin ta fayumsiku allati qada alayha almauta daga baccin Allah ga dama sai a wuce mutuwa wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma wani kuma bayan baccin a sako ran ya dawo zuwa wani lokaci an fahimci wannan to sai ruhi kuma na an san wa'azi ka yadda sai yadda Allah ya ce zaka yi
shi kuma ko kana da wannan ruhin larai sai Allah ya so shi yasa yace wa kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina kai annabi shi yasa muka yi ma wahayi na bin umarnin mu idan baka ga mu da katar ruhi yazo ya lulluɓe ranka ba kuma duk abin da za a karanta na aya baka yadda to saboda haka idan kaga ana magana wanka rai Allah ya sa ka mutu ne ga hannun mutane to idan konewa kai ko wani bala'i ya faɗa maka in kai aikin kwarai bai hana ka je aljanna koda baka samu wannan su wankar da komai da abin da ake ba in kuma Allah ya sa ka mutu hannun jama'a to dama wannan kadakar ranna bani adam Allah ya mutu ta dan adam a kawo shi a yi mashi wanka a wanke a sa shi kabari a yi mai duk abin da ake yi a yi mai sallah a yi mai addu'a shikenan arabul lafiya shi to Allah ya rahama tambaya an yi ta daya sauran tsara in Allah ya tambaya ta biyu malam an ce manzon Allah matansa guda 11 shi haka ne ko ba haka bane na farko matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya isa ya gaya ma ya ce matan shi guda kaza ne amma wani abu mamaki sai aka ce shi matan annabi guda 9 ne sai kuma a Qur'ani mu Allah ya ce mana mata daga hudu ba a ƙara ko guda indai mutum musulmi ne to ya kake nihi manzon Allah ya zo ya karanta ayan nan da tace ai mata hudu kuma shi yake aiki da aye yayi tara to na farko matan annabi abinda Qur'ani ya nuna mana akwai dai tabbacin sun hibiyuka amma cewa su kaza din ne ba ai ya akai aka gane sun hibiyu larabci jam'i yana farawa ne daga uku to daga uku bai da iyaka ko miliyan nawa ne shi jam'in larabci amma shi Hausa jam'in shi daga biyu ne ko wani fa sun tafi kaga ko biyu ne ta za a yi sun tafi an gane sannan idan mutum ɗaya ne kaga cewa za ka tafi in biyu ne fa sai ka ce ku tafi ka sa jam'i ko to in uku ne ma fa ku tafi in dubu ne ku tafi saboda haka jam'in ya fara daga biyu ne to amma shi larabci in aka ce izhab mutum ɗaya izhaba mutum nawa biyu izhabu to suna da yawa daga uku abinda yake ba iyaka sai ya wuce biyu zai zama jam'i a larabci an gane abinda karatu ke nufi ko to a larabci sai muka ga ana kiran matan annabi din da sunan jam'i a ce ya nisa annabi ya ku matan annabi jam'i aka kira su ko ba jam'i ba to tunda jam'i ne kaga akwai tabbacin mun san sun wuce biyu to amma daga uku ne abinda ya sama amma iyakan nawa ne wannan kuma Allah bai mana wannan bayani ba amma har ma abubuwa sun ta faruwa cikin gidan annabi na hidindimu tsakanin shi da iyalin shi akwai wata rana ma wadda ta taba mai wani abu yace to ke ko daga wannan haramta ki saboda wani abu da ta yi mashi to shi kuma da yayi abun sai Allah ya yi bikon matai kai kaji manzo Allah kai ka zo Qur'ani ka ga daraja annabi ba ka je kana ta ihun banza ba ka ce annabi kake so kuma ka lika hoton mushe ni ban gane ba fa ni abun ban gane shi ba kuma na ga da gane cakai annabi kake so kuma na ga hoton mushe to wannan mushe shi ya suke da annabi kuma dai abin da ya bani mamaki masu ran ma gashi liƙa su ake ga bango an liƙa masu rai shiru ba su amfanin komi shekara da shekaru ana ta liƙa su ba ta ka liƙa wanda ya mutu
to wannan mata annabi da yace haramta ta Allah da kanshi ya aika malaika yace ya ayyuhan nabi ya kai annabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafur rahim wallahu ghafur rahim Allah yace ya ayyuhan nabi ya kai annabi lima tuharrimu don me kake haramta ma ahallallahu laka abinda Allah ya halatta maka tabtaghi mardata azwajik kana neman yarda wasu daga cikin matarka wata hudda ce ta tsakanin shi da gidan shi kawai Allah ce to wallahi ghafurur rahim Allah ne Allah mai gafara ne mai jin kai amma cewa wallahi ka haramta ta din nan da kace kwata kwata ka haramta ta he da annabi ya rantsa ya ce wallahi na haramta ki sai Allah ce to wannan ka riga ka rantsa ka haramta ta to ya za a yi da rantsuwai kan abi faradallahu lakum da illa da'imakum wallahi wallahu ma'alaikum وهو العليم الخبير وي وهو العليم الحكيم كو وي كاسن ابن ده يا فارو ne har akai hakan yace ya haramta ta sirri ne da ita ya kira ta suka yi sirri tsakanin shi da ita yace amma kake ga ya kowa wannan sirri ne ita kuma tana hita kasan iyayenmu mata eh yawanci ba a shi yasa mata in ka zo ba a jami kakka rika ce ai su mata ba su da tunani hada uwarka fa kenan dan uwarka ba ce hada uwarka to kaza iyayen mata su ba a rasa rawa su da dan tsego mai tsego shine sai ta yi ta je ta tsego ta mota ce kinji kinji a wanda maza Allah ce mu ya ce ka ba ce ka ce amma ba kinki alaikum to bayan ta tsegunta mata ta ce bakinki alaikum to shi kuma Allah aike ma annabi wahayi sai Allah ya aika malaika ya ce da kace ka ta fadi ba ta fadi to tunda an ce ka ta fadi kuma ta fadi to kuma ba ta zaton wacce za ta bada labari to shi kuma da Allah ya zo ya ga shi sai Allah ya ce to qad faradallahu lakum tahillata aymanikum Allah ya faranta muku ai warware rantsoyinku in mutu ya rantsa zai abu bayi ba ai azumi uku aka ce wallahi wallahi huwal alimul hakim Allah shine matukincinku kuma al alim shine masani al hakim gwali to yaushe aka yi wannan abu wa iz asarra nabi khabirun kaza ka same shi nan gaba yanzu wa iz asarra nabi ila ba'di arwahihi hadisa فَلَمَّا نَبَّأَ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَرَادَ أَنْ بَعْضَهُ فَلَمَّا نَبَّأَ بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنْبَأَكَ هَذَا هَذَا قَالَ نَبَّأَنِي الْعَلِيمُ الْخَبِيرُ كَجِ يَوْشَ أَبُنْ يَفَعْلُوا وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ لَوْ كَشِنْدَ مَنْزَنْ أَلَّا يَسِرِّ ila ba'di azwajihi zuwa ga sashin wasu daga cikin matan shi hadisan na wani labari falamma nabba'at bihi lokacin da ita mata ta je ta tsegunta labarin ta ba wata labari kuma wa azharahu Allahu alaihi Allah sai ya tsinkaye da annabi kan cewa ta haji ta ba da wannan labari to da annabi ya kira ta arrafa ba'dahu wa arada an ba'd sai ya sanar da ita sashin abubuwan da ta faɗi ta kyale sashi ya kyale sashi ya ki gaya mata abun duka an gane yanda abu yake abinda ta je ta tona asirin ta je ta bada labarin sai manzon Allah ya kira ta ya ce naji kin je kin bada labarin nan kin ce kaza kin ce kaza kin ce kaza sai ya kyale wani abun bai faɗi ba wannan al'ada ce Allah ke nuna mana idan ka kira mutum kalle shi kada ka hana shi kohonta kakka dadi kowace kofa fadi laifin shi kace to kai kaza kai kaza to kada yana neman mafita kuma ka dadi kowace kofa yana iya cewa to an jiya yi dawo shi kenan abu abu to an nima tunci yazo kaga mutunci yazo ne a matsayin ka na babba ka kira mutun yazo ya durkusa kana ga mishi laifuka to idan yana ya kokarin kare kan shi kana magana kawai to ce tunda yana da girman ka
shikenan mun zai magana ta kai kamar mutum ne kana yi da shi kawai sai ka gashi ya bulo to kai da ake yi da kai din kana da hankali kar ka yadda kai magana ishu iban zara shi kunya kawai ta isa amma in kace to kai yanzu ana ina ji kana zagi na sai ce ai dan na ganka na faɗi dan uwa ka kawai sai murci abun ma kawai ya gwada ma shikenan dai ce to tsaro ka nake amma in kai banza da shi kawai in tare da yake kace ban cin gam nan gari to sai yayi kamar ya nutse to shine da manzon Allah ya kira ta sai ya ce to na cikin banza da bari falamma na ba habihi lokacin da ya ba ta labarin cewa kin je kin yi wannan bayani qalar sai ta ce manan ba aka haza wai ba ka labarin ce na hadi wai ce ma na hadi ina na hadi qalar sai ce na ba ni al-alimul khabir Allah masani mai ba kowa labarin shi ba labarin ce ke hadi yaya Allah ne ya ce mai ke wai da haka da ke da wanda kuka je kuka yi gulman inta tuba inda tuba ila lali ma qad sawab qulubukum wa inta dhahara wa inta dhahara lali ba inna allaha huwa maula yace to da ke da wanda kuka je kuka yi gulman inta tuba ila lali in ba ku tuba zuwa ga Allah ba to ku sani fa qad sagat qulubukum zukatan ku sun riga sun karkata ko bai dai wa in tadhahara alayhi in ko kuka taimaki junan ku akan cutar da annabi Allah yace to a gaya muku fa inna allaha huwa maulahu shi fa Allah shine masoyin annabi bayan Allah wajibrilu wa sadihul mu'minin wajibrilu haka jibrilu ma masoyin annabi ne wa sadihul mu'minin mu'minai ma da kwarai masoyan annabi Muhammad ne kai banda su ma wal mala'ikatu ma da zalika mahi wal mala'ikatu da rundunan mala'iku ma ba da zalika bayan wadancan su jibrilu su ma zahirun masu taimako ne wajen manzon Allah da haka ku kanku matan matan annabi in kuka yi hori asarabu inna allaka kunna an yubdilahu azwajan karam minkum sai aka ce to in kuka ce za ku yi manzon Allah bore asarabu kusa ubangijin shi yake in dallaka kunna in ya sake ku an yubdilahu Allah ya canza mashi wasu matan azwajan wasu matan khairan minkum wadanda suka fi ku wadanda ne za a bashi muslimatin guda guda za ka yi mani muslimatin musulmai masu mi kauya ga Allah za a bashi musulmai zalla wanda babu mis cikin musulunci su mu'minatin za a bashi mu'minai masu mi kauya ga doka Allah anitatin anitatin za a bashi masu kaskantar da kai ga addini abidatin abidatin za a basu wasu masu yawan ibada sayyihatin wanda ko suna cikin tahiyya sayyihatin masu yawan yin azumi ne basu aje azumi dan suna cikin wata hudda sayyibatin za a bashi kuma horarru waɗanda ba sai an sa makwabta su rika cewa naji kuka da kudu wa abukara kuma ƴan matan waɗanda za a yi kuka da masu zari da marasa zari to ashe ka ga maganan matan annabi qur'ani ya tabbatar akwai su da duk hudodin da aka yi tayi da komi na rayuwa cikin gidan manzon Allah qur'ani ya ba mu labarin komi amma magana adadin su ko ka san adadin har yanzu mutane yawanci abinda zai masa amfani ba shi suka fitunawa ba yanzu sai ka zo ka jero matan annabi duka kace da wance da wance da wance da to lahira za a ce jera sunan matan manzon Allah ka shiga aljanna ne aiki kawai zai kai ga aljanna aiki imanu fasara Allahu amalakum amma su wannan tambayoyin yan uwa da ake tayi suna da amfani amfanonin su za a jawo tambayar da wurin wa'azi sai a dade ba a jawo wata aya ba an gane wata aya a wurin wa'azi sai a shekara 10 ana zuwa wa'azi ba a samu damar jawo ta a wurin wa'azi amma sai wani ya zakulo wata tambaye sai a zakulo wasu ayoyin kuma sai mutane su samu ƙara samun wayewa
kuma za a yi mana tambayar da kai kila zaka je ka shiga lungu can wajen gurbi kana wa'azi wannan iska zai tsare ka masallaci zai ma tambaye izgilanci to dama ka je an yi tambaye misali da yazo zai ma wata shekara ka ce wannan ai Allah ya riga ya ce kaza da ai wuri kaza da ai wuri kaza sun ce kaza me ya tambaya kuma ta gaba daga nan ya kasa yayi laushi ko wasu suna so su yi ma izgilanci ge da bayyiwa to abubuwan suna da amfani da yawa kwarai da gaske na'am tambaya mai muke ne yau to ga yadda kenan tambaya ta uku yace malam meye matsayin wanda sanya riga wanda take da hoton haka mutum yadda tambayar sosai ko hoton mutum ko hoton arne ko hoton ɗan siyasa ko hoton mutane ko yan kwana ko wani abu da ya kama da haka shi sanya riga mai hoton wani ko wani abu ko wani mutum duk ba wani illa ba ne na farko wanda aka sa ɗin nan kai ana magana aikin ka ne naka na kanka ai da aka ce a yi ma abu ado ai an faɗi shi adon da za a yi ma riga kanshi a cikin Qur'ani da aka ce ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum li yace gaba wa rishan shine adon da za a yi ma riga din ko hula ko riga ko wando ko zobe ko duk wani abu da za a kawata abu na farko abun nan da kasa da kai ka san ba bauta mishi kake ba idan kai shi don ado kasa shi baka yi ma kowa laifi ba to sannan kuma shi abun akwai mai tallata kanka kai kanka misali sai ka sanyo wani dan siyasa kasa baya kaga idan ana bugun irin wa'annan kaga kai ka zo ka tallata kanka kama kanka wannan bayani zai yiwuwa kai garin kuma ba a yi fadan ba can wani gari an yi fadan siyasa da ƴan wannan jam'iyya da ƴan wancan jam'iyya kai kuma ka sa wannan rige kawai kana cikin mota ka zo ka tada cinkoso ana ta ture-ture ashe fada aka yi da ƴan wancan ana laika a ce ga guda billahi ladi kai bayani a ce ba kawai yadda ka ji bugu har mota sai a kone da haka kai a matsayinka na musulmi mai hankali in ma ado za a yi mariga ka ko wani abu mai kama da wannan ai ka yi wanda ya dace da kai akwai wanda da ka sa shi ka hito a ɗan iska ko da kai ba ɗan iskan ba ne to kai a ɗan iskan ka hito wannan rigar kaɗai kawai ta mai da ka ɗan iska misali wani za ka ga hoton ban mali ko wani arne kawai an sanyo shi ba yana zaro ma idanuwa